dadu muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu gawa. ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu gawa. Wahidin ahadun na kirayi sarki Allah mai dare mai rana matattarar duka jumla dan isa ta masoyinka mai cika da kamala karaban sirrin baituka na manzon Allah so nake in na faɗa kaune do a fahimta so nake in na faɗa a gane ya kawarta so nake in na faɗa a gane ya bambanta. Rabbu ƙara salati ga sayyidin sakalaini garkuwar komai ɗaha sayyidil kaunaini ya wuce a yi nazarin shi sayyidil akilaini rabbu dan sarkin zuciyarsa ɗan adanani rabbana a salatin asa da alayansa rabbu dan girmansa asa da dusa habansa ni kwadai fansar rai na baiwa takalminsa. ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu gawa. Kadirin alhayyu asa da shakki jani rabbu dan manzon ka hada da shakki lani ga babaye in yas gauci na zamani shak Usman Kodiyo mujaddadin addini dole in sanyo shi wa Hafizu Maulana hadimin manzo dan Amina mai cetona min zube tu a gaban kashe wuya abana. Gaisuwar zan datse a cikin kasidata wai ina ahbabu na ce ku tashi mu rubuta cikin yaba kairil kalki annabin kasaita mai rike rai da jiki a radi ya kafa tuta wai ina arnanya na ga kuna jan baya kun taɓo wanda akan ilahu baya sanya ta ku yau ta kare karyar ku ta sha karya. Kai matafi tsaya malalaci dena mai kasala bari na kwance tashi na zo ne gyara zama za mu shiga fadar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya sarkin sarauta makagin halitta mai isa kasaita mai rabon fahimta kai mu maza da mata ka da ɗaya mu kaunar Muhammadu Rasulullahi. Assalamu alaika ya Rasulullahi ka ji ni ko ban faɗa ba ya Rasulu ka amsa ka ce da mu maraba dogo mai kyau da saje ja gaba angon su gaje ba a maka garaje sai kai mai mazaje masu kau da duka gwaje sai kai mai karfin dantse mai shiryar da watsatse mai tarfa arna ya matse ka buge su ka tattake su ka koro su ka tarfa su ka matse su ka jefa su cikin uquba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. muke mu fito kada a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu gawa. Yan uwa yau ragamar ku zo mu leka yaki mu gano wanda ike wa kafirai tattaki gashi takobinsa a radu ba ta da birki wajen arna mai dirarren doki ina nufin wanda a duka kauna babu kamar sa wanda Allahu yake kiran sa masoyinsa Muhammadun Rasulullahi babu da bayansa. Assalamu alaika farin cikin yantattu assalamu alaika abin yabo ga halittu assalamu alaika ya gata na mutattu assalamu alaika kai ne ka sai ta halittu assalamu alaika abin riko a azurtu assalamu alaika hakika za a wahaltu assalamu alaika magurar masu karatu assalamu alaika mashirya da wasansu assalamu alaika mai buɗe kullallu assalamu alaika razanar shaidanu assalamu alaika kula bitin aljannu assalamu alaika madakata ta sanannu dole in yi kirari in firgice in gunji in yabo kun mai kora kafirai sun daji ya Rasulallah ai rukon ka tabbas sun ji. ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu gawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dole in yi kirari in koda nabiyillah mai cikakken karfi a radi sai nai shela in akwai nabiyin sa ga zo gaban dan Allah mai na babbaka ruhin
za ya sa imani ya ci aljanna mutum rasul dan adnani lafiya sannun ka cika cikan imani la ilaha illallah gashi nan ya tashi gashi ya buɗa zuljalal na koda shi gashi nan adire ga takobi a hannun shi ai wata bas ne ai asara ta lumfashi mai yasa kuka ja shi yau za ku san ba haza yau dukan target din ku babu shi ya wasa za ku san dama fa a yau ku ba ya dan banza ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu zama gawa tattaka musu ya rasulin shashage su tarwatsa su yake zaljan malin sassaita su burgita su yake dan amina sassarge su du suna dannowa rasulin na karar su kai da ka gan shi ka san ba a warke kunshi dan dirarre ne babu rama a suran shi mai rike rai da jiki hajijiyar lumfashi su yake ya rasulin na sai da su karka bar su huta rasulin tattage su wai ina arnan alkawiyu tattarba su yau suna shan sabis rasulin dan daure su gaji sun gigita sun fara neman sulhu shi kwanar karusu yake a radi yau ba hutu a radi sulhu ɗaya ne ko bauta wa Allah ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu zama gawa sai dai ya zamto komai nasu ba sun manta ga shufa tuta a radu babu mai rike tuta jarumai a cikin su ne masu tatata shi kwafar su yake yana musu kisan tsafta kankace mai filin kamar mayan shanu can gurin ba kai ba kafa can ba hannu ta dole kowa ya tsaya mu ko da sai ilkaunu Taka a lafiya ma'aikin Allah mai shiga a siffar Allah shayabo a taskar Allah shi ya zo da sunna da farilla na ga tarkon ilahu shi kadai ya dana kai kadai ka zama kafirai matsala barbaje su dai kauyi ikon Allah ka ci aljanda mutum ka rarraba mana sallah jijjige kafirai yake duk kula ba shi daukar raini a yanzu take ya kau da gara ya hargitsa runduna ta arna nura kai gyara sun tabo sadaukin da baya gajiya shi kadai yake duka cikin su waye ya tsaya ya tare su sai bugu yake da sara wai ina sadaukan masu ji sun ka iya wa zai tanka cikin su yanzu ya canza kala ba mai motsi cikin su sun sha wahala ja gaba mu muna bayan ka mai gida Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gashi yaki ya hargitse ana gwabzawa ga sahabbai malam dukan suna dawowa bayan annabi da shugaban kyawawa shi kadai ne gwarzo ɗayan da wai juyawa ko ina in ya rufa a radu sai filin shi dukkanin kaunu a radu babu mai karfin shi an gama an kare kwatankwacin girman shi ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu zama gawa ta hada daure su rasulai ta tamke su hangi sun fara gudu shi kwana tabke su gashi sun fara jin wuya zuwa dukkan su hangi sun koma rarrabe yana dafe su hattara da tsageru ku tashi ƴaƴan fari gashi kun jawa kan ku babu mai dan tare mafita ɗaya ce ai ku bi shi shine usiri gashi ya gigita su sun daina ganewa ya rufe sun rufa ku hanya ta arcewa kai gaya musu sun ɗau damun da ba saukewa ya ruke su fagan aiko babu mai kwacewa in bakun ne ya ji tabbas ciki ya tsira ya ci aljan da mutum cikin kuwa ya yi saura hattara arna ku kai babu hanyar tsira ina duk muke mu fito kar a bar mu a baya akan martabar manzon mu sai dai mu zama gawa la ilaha illallah dukka ya sheke su hangi can ya baje rundunar babu sauransu babu su ba kayan su babu dabbobin su ko dai sun manta domin sane aka yo su tun anan ma duniyar aradu sun shanarka sun dafu sun gaji gawiyan su ya shayanka sai a can a kiyamar ta dole sai sun dauka
ƙara salatin ka wanda bai da iyaka, wanda baya da gurin kwatantuwa a zukata. Kai ta yi wa Ahmad Muhammadu zaɓinka, na fage da abin son ka Mustapha ƙofar ka. Rabbuna a salatin asa da alayansa, Rabbu don manzan ka asa da tu sahabansa. Ni dai fansar raina bai wata kalmanka, Bashir dan Muhammad ke yaban naka Maulana.